ga garba garba ga garba malam garba garba malam garba. Amma mu za mu wuce. To an fito? Wallahi amma za mu je talla, za mu je neman. To garba Allah ya bada sa'a. Amin. Allah ya kare ka a dawo lafiya. Na gode. Araba alaka kai nan kai yau shura. Dangi karaba su dan ɗaya kai darawa. Mata da mazanmu kai suka san kallama. Malam garba malam garba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, ana zuwa. Mai sa ai dariya mai bi a hankali a tasa duniya ba kunya shi kam kunya ba abu kunya gunshi ga wani kogin ya ballo ya yi gajen. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kina lafiya? Lafiya. Ya gajiya? Alau. Na dawo. To. Magana kuɗi. Kai haƙuri don Allah wallahi da zai da Allah ji mana. Ni da ke ganin nan gurin, wannan gidan shi ya rike ni a garin nan. Babu wanda zan gina wa gida in ɗauko ƙaton banda in ajiye shi a gida, babu ko sisi. Ni yanzu na ɗauki haya na baki, kuɗin haya ya gagara. Duba, kuɗi na yanzu nake so ko a bani kuɗi na ko kuma wallahi duk garin nan in dangin ki ne sai kin fita kin bar gidan nan. Tunda ba da kuɗin ki na gina gidan ba. Dan Allah ka yaƙuri wallahi da sai su kin bar garba ya gidan nan. fita talla. Allah sai kin bar gidan nan. Maɗa, kin nan? Maɗa, kwaɗin nan, maɗa. Kayan na kuma in na dawo a kwashi a gabana. Wannan rashin mutunci har ina. Haba, in ya zo ya je inda zai samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Hello? Hello garba. Na'am mama. Dan Allah yi ka zo gida, Alhaji ya kulla kofa ya kore mu, dan Allah ka zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gani nan zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma. Ya za mu yi? Mun asirin mu ya tonu, mun shiga uku, mun tozarta yanzu na za mu kwana garba. Yanzu makin bashi hakuri bai Na bashi hakuri ya Mace yana kuka, ki daina kuka. Mace yana kuka, ki daina kuka. A'a, mama lafiya? Wallahi kin ga mai gidan hayan mu ne wallahi ya kore mu ya kulle mana gida. Yanzu haka ma ba mu san da za mu kwana ba wallahi. Gaskiya ko abin tausayi ne, amma in ba damuwa ku zo mana, zan iya kai ku gun babana, na san insha Allah zai taimaka muku. To mun gode umma, mu je. Ku zo mu je. Mun gode hajiya. Ba damuwa. Garba malam garba malam garba malam garba malam garba ne. Kowa jikinsa abin baya ji, garba zai iya hallaka ‘ya'yanka ji, garba sai a tasharsa nake yin darawa, garba ni ko da ranar bana darawa, tasharsa na kunna lallai.